shi dan dariƙa matsalan shi guda ɗaya ne kawai. In ka fahimci dan dariƙa zaka iya gamawa da shi ma yana kunce. Babban abin da dan dariƙa ke so kaka soke shi. In ka kyale shi da zikirinsa yana tsalle-tsalle yana kiɗa yana rawa yana kaza ka kyale shi ka ce abin da kai yayi daidai ka ci gaba to kai ta sassaƙan shi underground ba ruwan ɗan ɗariƙa. Kaga abin da ƴan shi'a suke mai ƴan ɗariƙa kenan. Shi gara ahlus sunna zai fito kirkiri ya ce gyara kayanka. Shi dan shi'a ba zai ce gyara ba, zai yi ta lankwama ne yana ɗauke ɗaɗɗaya yana ɗauke ɗaɗɗaya ciki, zai shiga cikin ƴan ɗariƙa ne yayi ta kwasa. Ina ba ta gane, ba za ka taɓa ganin ɗan shi'a ya zama ɗan ɗariƙa ba, amma za ga ƴan ɗariƙa sun zama ƴan shi'a. Saboda ƴan shi'an suna shiga cikin ƴan ɗariƙan ne su yi ta lankwame, su yi ta lankwame. To irin wannan maja ɗin da ake yi, to a nan da ƴan shi'a suke samun jama'a. Irin wannan maja shine ƴan ƙalaƙato za su kwashi ƴan ɗariƙa. Su ƴan ɗariƙa ana ake samun tarkace inda ake kwasan mutane. To babban abin da ɗan ɗariƙa yake so, in kana so ka mori ɗan ɗariƙa kaka soke shi. Duk abin da zai yi ka kyale shi. Kuna ganin Yahaya Masussuka da ya ga Balalau, da ya ga Sheikh Balalau ya zo ya ce yana kira zuwa ga gwamnatin Sokoto, a gwamnatin Katsina a ɗauki mataki akan ƴan Qur'ani zalla don suna da haɗari. Kuma yana kira zuwa ga ƴan ɗariƙa su zo a haɗa kai tare da su. Nan take ya firkita. Hankalin Yahaya ya tashi. Da gudu ya kai ziyara wajen Ɗahir Bauchi. Da gudu ba. Ya je ya samu Ɗahir Bauchi. Ana zikiri ya zauna aka yi zikiri tare da shi. So sai ga Yahaya yau Masussuka ya zama ɗan ɗariƙa yau saboda dai kawai yana jin tsoron kada su Balalau su haɗa kai da su ƴan ɗariƙa a zo a mai tsiye a takure shi a zauna tare da shi. Amma ƴan ɗariƙa suka ware to zai yi ta baje kolin shi yana faɗin abin da ya ga dama. Ina fatan gane wannan. To saboda haka wannan shine dan ina ɗan ɗariƙa suna cato mu dai mu gare ƴan ƙalaƙato da ku saboda mu ƴan ƙalaƙato sun yarda mu musulmi ne. Ƴan shi'a ma sun yarda mu musulmi ne amma ku wahabiya kun ce mu kafirai ne. Kaga matsalar shi dan ɗariƙa inda zaka ce kai musulmi ne to ka rusa ma musuluncin. Ko musulunci zai rushe dan ɗariƙa ba zai magana ba. Shi bai san ka soke shi ne kawai yana son zaman lafiya. In kaga yayi laifi kaga yayi shirka kyale mai shirkan shi amma kai ta bi underground kana kwashe mai jama'a. Allah shi kiyaye. An ce lokaci yayi